Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Mujahid Ahmad. Ina da saƙon da nake so in tura. Wannan saƙo ya ƙunshi gaba ɗaya jama'ar plateau ne. In kai musulmi ne, in kai kirista ne, in dai kai mai son ci gaban jihar plateau ne, to ka saurara ka ji abin da zan faɗa. Wasu da dama suna ɗaukan cewar wannan saƙo da nake turawa mai girma gwamna ina yi ne don neman kusanci da gwamna. A'a, gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Ina yi ne domin wasu damuwoyi da suke damun mu tura gaba domin mai girma gwamna ya san cewa muna cikin damuwa, ya kawo mana agaji, ya kawo mana tallafi. Wani yakan ga post ɗina ya sharing, ba zai iya sharing ba, yana ganin cewa yana tare da wani wanda yake cikin gwamnati, mai gidansa kenan. In kana tare da mai gidanka yana cikin gwamnati, shi ne ba za ka iya tura wannan saƙo ya je inda zai je ba, to me aka yi kenan? In dai kai mai son ci gaba ne, wannan ba wani abu ba ne, za ka yi sharing, daidai ne, domin ba za ka ɓata mu'amalarka da shi ba, saboda abin da nake yi abin da ya dace ne. Shi mai gidanka in ya gani zai sanar wa gwamna shi ma ya gani. Wannan abin da muke yi sai mun haɗa kai tsintsiya maɗauri ɗaya, inda za mu ceto jihar plateau daga ƙunci da talauci da wahalar rayuwa da muke ciki. Muna da hanyoyi da za mu isar da saƙunanmu zuwa ga manyanmu na jihar plateau, kamar Twitter, Facebook, Instagram da dai sauransu ga su nan kala-kala. Ko da ba za ka iya yin bidiyo ba, za ka iya ɗaukan kafan sada zumuntanka ka yi rubutu, wannan saƙon zai je ko'ina, ka sharing ɗin shi duk inda ya kamata a je. Allah ya ba gwamna ikon yi mana aiki yadda ya kamata.